Wai wannan Sambo zuwa ranka dai. Yawa sun dai. Dan Allah dan annabi ranka dai ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Wallahi yau kwana na biyu. Gidana abinci daidai da mudu ɗaya wallahi babu shi. Dan Allah ko da rabin mudu dan Allah dan ya Rasulullahi ka taimake ni kamar. Dan arzikin Allah ya ma. Karka da mu. Dan Allah. Wai ba Iliya bane? Ba kai ne kai aure shekarar ta wuce ba? Alhamdulillah wallahi ne. Yana rayuwa ba da bata kasancewa dan ya Rasulullahi a taimake ni. Ba Iliya ko ba na majalisa na wakilta a matsayina na makwabcinka kai ko da ba da komai iyakacin abin da nake da shi ka same ni kana cikin damuwa wallahi zan ɗauka ba don komai ba saboda na yi koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba komai ka jira ni nagode ba damuwa Bismillah. Nagode. Nagode. Haba Iliya. Tashi. Alhamdulillah. Ka dace fa. Tashi Iliya. Abin da nake so da kai. Babu batun wani sunkuyawa tsakanin mu. Gaskiya ne. Kar ka yadda ka sunkuyawa wani ba ci wajen sujjada ko tsugunci. Gaskiya ne. Ko za ka gaida manya wanda yake tsuguna shi ma. Ba ku matsala. Ubangiji Allah kai ma ya kuwace maka kai ma ka bar wani. Allah rufa su Allah rufa ka da baki alhamdulillah naji da akwai mata Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina sanu da zuwa ina. Sallama nake ta tintin. Ina kika shiga? Umma sanu da zuwa. Kina sallama to da shi ke ina dan aiki ne a can ciki shi ya sa ya za ki yi ci? Kin shige cikin madara da maiko da naman kaza. Kin bar mahaifiyarki cikin miyan kuka. Ai dole ba za ki ji sallaman ba. Ina za ki je shi? Ke. Kina ci na? Abin da za ku yi mana kenan. Zaben nan da aka yi na dan majalisa. A ƙarshe kasa za a watsa mana a ido. Zaben nan fa ya kamata a ce makota su ji daɗi. Balantana ni mahaifiyarki.
A ƙarshe abin da za a mana kenan. Eh? Ki zo ki jin gaya miki. Wannan buhun shinkafar nan da aka kawo. Ba a tarar da ni ba na nan. Da ina nan wanda ya taho da shi kwatattaka shi zan yi amma kuma yanzu ma. Abin da nake son gaya miki maza ki tura aje a kwaso buhun shinkafa na a dawo da shi ba na so. Wallahi kuma matakin da kike yi a kai ba haka bane. Buhun shinkafa da na kawo miki ma wallahi kuma zubi na fashe na sai a wannan buhun shinkafa. Zubi duk uwaki. Eh? O har zubi zaki tukuna ki siyo min abincin da zan ci? Eh? To ba zai yiwu ba. Zo na gaya miki. Abin da nake so na faɗa miki. Walwalan da mahaifiyar matan dan majalisa yake yi. Har ban samu na yi shi ba. Wallahi sai na tsine miki. Kin ga tafiya ta. Umma. Na yi na ce maka ya zama dole kujerar mu ta dawo hannunmu. Kai ba zai yi ba. Me aka yi wani Alhaji Aminu? Waye shi dan waye da har zan rika jayayya da shi akan kujera? Haba ba zai taba yiwa ba. Kai bari faɗa maka wallahi billahi na rantse ko to sai kujerar mu ta dawo hannunmu. Kana jina? Abin da nake so da kai ka faɗa wa su Black yanzu nan cewa su shirya cikin daren nan akwai aiki da zan saka su yi mu. Ka faɗa musu. Haba Alhaji ka shigo gidan nan ko salama babu? Alhaji me yasa ka fifita duniyar ka fiye da lahirar ka ne? An san musulmi kwarai da ɗaukan kaddara mai kyau da mara kyau amma kai kwata-kwata baka san wannan ba. Ba wai Allah baya son ka bane dan ya kwata mulki a hannunka. Ya maka ne dan ya jarabta ka. Amma Alhaji ka toshe kunnenka ka toshe idanunka. Ya kamata ka tashi ka shiga ɗaki ka je kai alwala kai sallah domin Allah ya fi maka dukkan irin kurakuran da bala'in da ka kwasa a kanka. Ke dakata. Na ce ki dakata. Lalle yau na tabbatar da cewa ke butuli ce. Shi yasa masu iya magana suke cewa mata butuli ne. Abin da ki faɗa min kenan? Ki duba tun da na auro ki na kawo ki gidan nan. Da ciyarwanki, da shayarwa, da tubatar da ke, da baki kyakkyawan muhalli, duk yana guri na kuma wanne ne ba miki ba. Hatta hajjin nan so nawa na kai ki haji ya fa irge. Na kai mahaifiyarki haji, na kai yayinki haji, na kai kannanki haji. So nawa? Amma yanzu ni kike gaya ma cewa ni ke faɗa ma wannan magana. A shi ke mutumin banza ce? Alhaji ni kake magori dan na faɗa maka gaskiya. Kuma gaskiyar nan sai na faɗe ta. Saboda ka kai na haji, ka kai iyaye na haji, shine kake gaya min magana saboda na faɗa maka gaskiya? To wallahi ba zan ban faɗa maka gaskiya ba. Ai dukkan abin da ka lissafo ban ce baka mun ba kamun. Amma na gode. Babu komai. Kiya wace mai gaskiya ce? Ina gaskiya take anan. Wanda idan na cire kaya na kuɗin da nake bari a cikin aljihuna sai kin je kin lalibe su tsatsam kin kai ma mahaifiyarki. Ke din ko ba haka ake yi ba ko ba haka kai ba? Idan wa'azi zaki mu ko faɗin gaskiya ke ki fara yi maka kanki wa'azi tukunna. Ki gyara halinki kafin niki mu wa'azi. Kin banza aikin wofi kawai. Alhaji saboda na faɗa maka gaskiya. Zaka jefe ni da wannan irin mugayen kalmomin? To wallahi gaskiya ne a cikin gidan nan na rantse da girma Allah ba zan bar gaya maka sai dai duk abin da za ka yi kai amma sai na gaya maka gaskiya. Kayya ka faɗa musu Black din? To ka gaggauta da Allah ka ce musu su shirya kawai cikin daren nan. Mr. Siwaju, I'm very, very happy to meet you. Hausa, Yoruba, and Igbo are either brothers keepers in faith or in humanity. Ni kuma da falin ka masa kanka kada mu kanka wani bayan musu. Mala idan fa jifa ya wuce kanka ya fada kan kowa. Kuskure ne ba. Mutum ya tunanin cewa idan jifa ta wuce shi ta fada kan wani. Ya zaki idan tunanin
za ta faɗa kan maki dan haka kuma ta zo ta samu wani masoyi. Dan karamin mutum da hali manya. Ina ne baka rushe ba inda bai dace ba kai abin da ya dace a gurin amma har yanzu zaki kai. Bayan kuma har yanzu an hana ake aikin ka. Wanda yake da niyyar ɗaukar ragamar shugabanci to ya shirya wa zaki. Allah ya haɗa ka da abokan aiki na kirki irin ka za ku aiki tare. Domin za mu yi duk irin abin da za mu yi da ƙarfinmu da muke da shi da aljihunmu da yawan da Allah ya uwace mana don ganin mun kamo ƙuri'u masu daraja don a ci wannan zaɓe mai daraja. Tun da rashin mutuncin nasu har yaka dole ne mu gwada masu mu 'yan siyasa kuma mun san makirci ko mun san yadda ake shirya makirci. Na rantse da Allah sai na kunna malam wuta da zai kona kansa da kansa da gani shi kuma ya tashi a tutar ba. Malam lafiya? Wani taimako na zo nema a wurinki, amma dan Allah karki ce min a'a. Ajiyar lambar wayanki nake so ki bani domin in dinga jin wannan kyakkyawar murya da take fitowa daga wannan tausasan laban naki. Amma malam kana son rayuwarka? Zai fi maka sauki ka rabu da ni. Me yasa? Bana so ka sa rayuwarka a cikin haɗari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu mutane ne suke ta bibiya ta duk inda zan je. Su waye? Zaki ji dalilin bibiyar ka muke mata da zarar mun kammala aikin. To, kai kuma daga wace duniya? Duniyar soyayya, duniyar furanni, duniyar da aka gina ta domin ke. Ka taɓa ganin kyakkyawar mace kamata namiji ɗaya yana binta? Kai shi kenan kai a rayuwarka baka iya gane matan aure? To kama ne da su matan balle a gane? Su matan aure ɗabi'ar su tafiyar su kai har ta sa kayan siya bambanta da 'yan mata. Idan ka ga mata aure a ƙafafuwan ta ma kawai idan ka kalla za ka gane cewa wannan mata aure ce ba budurwa ba. Ba abin da zai canza daga duk yadda ka ce. Ai tashin hankali na shine kada su zo su yi musu illa, musamman ma yanda suka san cewar 'yan sanda sun san da maganar nan komai na iya faru. Su kuma sauran da aka kama an ba su da kuɗin da za su biya su fa. Sun kashe min ita ko? Ba zai yiwu ba. So kike in sanya hannuna dumu-dumu a cikin wani al'amar ina dan siyasa? Dadi, bayan wannan haduwa mun sake haduwa da shi kuma ina da yakinin ba zai taba aikata wannan laifin ba. Ina gudun abin da zai je ya dawo. Ina tsaya. Ta hakuri wallahi ban san yadda aka wayar ka ta shiga cikin jakata. To ita dama wayar dama kafafu ne ita da za ta wuce kulcikul ta zo ta shiga cikin jakata ka? Za ka wuce ko sai na kira police yanzu? Barao! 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 Na san ka ji jiki su kansu ba san ba kai satan ba. Kai haƙuri. Yaro, ina neman taimako ne. Da abin da zan ci, da abin da zan kai gida in ci da iyali. Wai barin dole ne ma a baku? Ku je ku nema mana, kana da ƙarfinka a ciki ka zo kana maula? A kan me? Za ka zo ku takurawa mutane kana cewa wani ɗanka ni ka haife ni ne? Wallahi dama Alhaji wata 'yan matsala ce take faruwa. Ai a da kenan ko lokacin da yana tare da mahaifinka abin da ya raba mu da shi talauci. Dan saboda haka kuma yanzu Allah ya ɗauke shi ya bani kuɗi ba za ka zubar da wani abu na daban ba wanda za ka zo ka karɓi wani abu gurina. Kan case ɗin yaya Ahmed ne.
abin ya yi wa sosai wai yanzu ma kotu za a kai shi kuma wallahi ba shi ya aikata ba kwata-kwata. Babu abin da zai faru insha Allah sai a ba ku ga jarabawa ce kuma kowane bawa da irin jarabawansa insha Allah za ku tsallake. Miliyan 25 na kirga muna na bada aka kai musu duk wani surutu da kaji na roman baka ne. Yes of course. Amma dai ba zan samu kuma ba zan taimaka ba. To yanzu wani irin hali kake ciki dan Allah? Kin san sun ce sai an ɗau tsawon lokaci sannan za a kira shi. Kana ganin zan ci gaba da yarda da kai bayan ga abin da ka nema a gurina wanda na san zaka iya neman saurin wata. Ki haƙuri Amira. Bari tunanin za ki kyamaci abin da na nema a wurin ki. To ni ba haka ne ba. Allah shi ya mu da Duniya labari abin fada, jituwa idan ta dore maji gaba.